titi muna faɗi tashi. Rayuwa ta koya mana ba mai bakain baka da shi. Kaga waɗannan idanun sun ga wahala sun ga kunci, amma zuciya ta dake ba za mu taba cina mana rabinci. Wani zai nuna maka kauna amma a boye makiye ne. Wani zai turo karami alali shi ne babban aboki ne. Dole mu dage mu nemi na kanmu da gummi, domin duniya ba gidan hutu ba ne, gidan dambami. Rayuwa faɗi tashi ne, kowa da irin tashi. Hannu agogo baya jiran mai barci. Muhammadu Wizi ne a kai. Muna fafutuka kullum, muna neman nasara, muna godewa Allah duhu da haske. Haka rayuwa take. Muhammadu Wizi ba zai fasa ba, har sai mun kai gaci, har sai burinmu ya cika. Amma na ta zama zinaro, yanzu ba a samunta. Idan kana da hali mutane za su rinka gudunka, amma ranar da ka rasa kowa zai dauke kai ya wuce. Kamar ba ku taba zama ba, kamar soyayya ta mace. Mun san da cin rashi, mun san radadin yunwa, shi yasa muke hustling ba ma tsoron kowa duniya. Karka bari damuwa ta saka faɗi ka tsaya da kafarka, domin babu wanda zai shirya maka hawaye in baka shirya ba. Rayuwa faɗi tashi ne, kowa da irin tashi. Hannu na agogo baya jiran mai barci. Muhammadu Wizi ne a kai. Muna fafutuka kullum, muna neman nasara, muna godewa Allah a duhu da haske. Haka rayuwa take. Muhammadu Wizi ba zai fasa ba, har sai mun kai gaci, har sai burinmu ya cika. Daga karshe muna roƙon Allah ya ba mu sa'a, yasa wannan fafutuka ta zama sanadin farin ciki da walwala. Muhammad yana gaya muku, hakuri shine maganin komai. Kada ka taba yanke kauna, ko ana ruwa ko ana rana, a dadi da daci. Nasara tana nan tafe ga wanda ba gaji ba. Duk wahalar titi wata rana za mu zama abin kwatance a duniya. Muna nan muna takawa, mataki-mataki har zuwa gaba. Zaman banza ba na mu ba ne, muna kan aiki har zuwa karshe. Muhammadu Wizi, daga titi zuwa sama. Kowa ya sani ba mu fasa fafutuka, rayuwa ba wasa ba ce. Mune akai.